za ku samu manyan rahotanni bisa jarida News TV. Barka da haka mai sauraro kuma sannan mu da ƙara saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, inda aima muke tafi muku da wannan babban rahoto haɗi da zayyane muku yacca wannan lamari ya kaya akan yadda wannan batu na juyin mulki yake ta karaɗe ko ina, kuma za a ji a ta wani ɓangare ko kuma akan wani batu da jirgin ta sa baki da kuma sauran hukumomi na nahiyar Afirka baki ɗaya a akan wannan lamari. Da sauraro ka biyo mu a sannu, kuma idan har kai bako ne a wannan tashar ta mai albarka, ka dingula mana subscribe haɗi da ƙararrawar sanarwa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan labaranmu. A bisa rahoton da muka samu na wasu wakilai, lalle wannan batu na juyin mulki ba a yanar lokaci ne aka fara shirya shi ba, ya samu asali ne a tun lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, da ake saurara a wasu majiyoyi cewa wannan batu na juyin mulki kwantaccen lamari ne a tun lokacin da sojoji suka karbi mulki a ƙasar Nijar ɗin. Kafin dai mu kama wancan ɓangaren daban, ba mai matashiya da rahoton da ya fito kwana-kwanan na juyin mulki a ƙasar Najeriya. Batun na juyin mulki ya fito ne a kwana-kwana bayan can, inda rahoton na juyin mulki ya karaɗe ko ina a sassan ƙasar nan na cewa ana yunƙurin yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki. Rahoton da wasu hukumomi suke ta ɓoye shi saboda wasu dalilai, ba a maso rahoton ya fita baki ɗaya. Bincike kai bincike har aka gano da sa hannun wasu mukarrabai a cikin wannan juyin mulki, har ma da manya-manyan hafsoshin soja na cikin wannan ƙasa, da kuma sa hannun wani gwamna da ke yankin Gudu. Da sadakar da sha'afa kana tare ne bisa wannan tashar mai albarka, kuma kar da aminta da subscribe Allah bisa wannan bidiyo namu, da kuma a tambayar ra'ayin al'ummar dama a dangane da wannan lamari na juyin mulki. Ra'ayi riga, wasu dai suna nuna goyon bayan su a kan wannan lamarin na juyin mulki, inda wasu kuma suke nuna cewa juyin mulki a wannan ƙasar Najeriya san bai dace ba, balantana ma a tsaya ana yin batunsa. Kuma dalilin wannan zance ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi sauye-sauye a wasu kujeru da dama, musamman ma a ɓangaren tsaro. Misaro ka biya mu a sannu, kuma za ka ci gaba da kasance tare da mu a koda